ina lafiya in babu tsaro kasa sai da yayan soja wancan zande mil says na agali sabon soja magana ta gidan soja hayya mu bi tarihin soja hayya soji masu kashe danja hayya kuma sada akwai maza wancan zande mil says na agali sun gama ga su sabon soja ban yi agali wa gidan rabu kai kace kwantan jande mil says na zon set sabon soja wai ina lafiya in babu tsaro kasa sai da yayan soja kwantan jande mil says na agali sabon soja ka ji sautin maza zance mata su ja baya hayya kabiri da goyen ciki dan adam shi sai ga dan baya hayya dan ga maza sun fito amma sun sha wuya baya hayya kwantan jande mil says na agali maza kayar baya hayya ga yan maza nan na kuma san sat mai ta kama dai da aikin soja ka maza kwantan jande mil says muje yan maza na agali gado dan maza gado dan maza kuma zan sat mai sa yan maza kuka hayya kuma zan yace eh mata su tsaya gida maza dashi hayya kuma zan ya hora ka ko dan Daudu zai zama soja hayya mun soja ba Daudu ba mata a cikin ta daidai ne hayya mace ta shigo soja ta zama tota makar gudan kato kwantan jande mil says muje yan maza na gari sungumi maza ita can soja mu dauki duset ku koma ya kwantan jande mil says lalle kun zan maza soja donawa general da farmasiyan ta yau aran zan ku gaban tutar Niger kun zama soja kun yi fese ta zama totam kar abincin kade first minister ya shaida kun zan maza soja kade ta major yana shaida ka shabde ta major general ya ce ku yi aiki to mun kare kasar Niger dan maza hey kwantan jande mil says muje yan maza na gali akali daga akali soja dan Allah akali kai ma ni gaba kwamu zan dogo kwamu zan soja dan Allah kwamu zan kai ma na gafara kwamu zan dogo kwamu zan soja dan Allah kwamu zan kai ma ni gaba kwamu zan dogo kwamu zan soja dan Allah kwamu zan kai ma na gafara din daga nya mai na zo ni zo na set dan Allah kwamu zan kai ma ni saita kai ne komandan sai sa yas agali komandan Muhammadu Musa gadal kake dan Allah komai zan kai mana gafara kapitan me da san mai kula da lafiya Usman Jadi Bubakar me da san chef dan Allah komai zan kai mana gafara litina Yakuba Halidu Ismail kai ne komandan biro dan sirkshan militan Allah komai zan kai mana gafara litina Zakara Karija Muhammadu kai ne komandan sim'a agali dan Allah komai zan kai mana gafara yau ne zaka saki sabon soja zalle gala premier gasi cimmini dan Allah komai kai mana gafara sule te nana maiwa baba di mubarak kai ne komandan na la premier ta kyan kuliyo mai kada karnuka lion morir pour la patrie naga mai te makana la premier ajjan shab abdu isa haka da sharjan Alhaji Muhammadu dan Usmana mazatuwan kaya da dezem kompanyi su masu najira su lete na lumbu kasuwa a can yake taken kudura gwan mai furzaruwan wuta a soji tsarin ku kama da wuta yake dragon honor courage competence naga mace makan gidan dragon ajdal lawali salai a can yake sharjan Ibrahim Hassan Haruna masu dragon muje
yake sule tana abdul fatah mamma ai jaguar yan maza ina kuke jaguar discipline vaincre et sens de feu sharizan shab ayuba halidina ajaguar ai mace maki yake da shi da sharizan abudur razak dan isu fugargada kashe taya kompanyi la katki dan maza kuke sule tana abibullahi san fa ku da sabo tigir mun jezo tigir discipline obeisance travail sharizan shab zakari lawan barma da kai da sharizan ibrahim ilyas fa ku da sabo ko a cikin da la sanki am kompanyi guguwar dawa kun kasha ice ko babu koko sule tana abubakar na ruwa yan mansur gwarzan mu ne na shekara egle discipline honneur loyauté sharizan ya hayya mun manazir da kai da sharizan abubakar adam abdul salam ku kira bagardama sizem kompanyi ga yan maza na du sule tana ada barama amadu kai ne komandan lasis gida na du sauran ku na ke bar cikin dawa lu discipline travail sharizan yu sai isu fatar na sharizan mamman sani ado kuke da nasara ko a cikin da la set kompanyi ku ja mu je zuwa kun zama soje ko babu bandiga sule tana adamu abdul nafiu sule tana hannun ka da bindiga kai ne komanda set mazandawa ku ne kobra saraguda kuke kobra vaincre ou mourir sharizan abdiza ku mamma da sharizan muhammadu abubakar idan na ganku har kirma ma nace kuna ganin mu ba maganinku la wucem kompanyi kakku assalam sule tana da bi mamman usman kai ne komandan aljaina kake diable discipline rigueur bravo sharizan muhammad hassan aljan sharizan hassan usman aljan kuke ganin mu ba mu ga